wayan nan da ke hannunka, abin da kake yi da ita zai iya zama hujja a kanka ranar alkiyama. Ba wayar ce matsalar ba, matsalar ita ce abin da idanunka suke kallo da abin da kunnuwanka suke sauraro, da kuma abin da hannunka yake turawa zuwa ga wasu. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ma'anar ayar ita ce lallai ji da gani da zuciya duk za a tambayi mutum. Suratul Isra'i aya ta 36. Ka yi tunani game da bidiyon da ka kalla lokacin da babu wani mutum da yake ganinka. Ka tuna saƙon da ka tura da gulmar da ka sake yaɗawa zuwa ga wasu ta cikin wayarka. Ka kuma tuna hoton da ka ci gaba da kallo alhali a zuciyarka ka san cewa bai dace ba. Ka kuma tuna sa'un da suka ɓace kana gungurawa a waya ba tare da ka san inda lokacinka ya tafi ba. Za ka iya goge tarihin wayarka, amma ba za ka iya goge abin da aka rubuta a littafin ayyukanka ba. Amma wayarka tana iya zama alkhairi gare ka, da ita za ka iya karanta Alƙur'ani da neman ilimi mai amfani. Da wayarka za ka iya yin sadaka ko tunatar da wani game da Allah. Saboda haka ba wayar ce matsalar ba. Tambayar ba ita ce shin waya halal ce ko haram ba. Tambayar ita ce me ake rubutawa a gare ka saboda yadda kake amfani da ita. Ka duba adadin lokacin da ka yi amfani da wayarka yau. Sa'o'i nawa ne suka tafi ba tare da wani amfani ba. Idan aka nuna maka waɗannan sa'o'i ranar alkiyama, za ka ji alfahari ne ko kuwa kunya. Kafin ka sake ɗaukar wayarka ka ci gaba da kallo, ka tambayi kanka, wannan yana kusantar da ni ga Allah ne ko yana sace mini lokaci? Rubuta hisabi. Idan daga yau za ka fara amfani da wayarka da kyakkyawan niyya domin abin da zai amfane ka,